So wannan shine website ɗin da za mu yi competition da shi kamar yadda na yi bayani. A nan ne za ka kalli backlinks ɗinsa. Na nuna muku yadda za ku yi. Misali, da zaran ka shigo za ka kalli wurin, in ka shigo haka ta wajen dama za ka zo ka kalli domain overview kamar yadda kuke gani gashi nan a nan domain overview. In ka danna kai tsaye za ka je ka danna sa link ɗin domain ɗin da ka samu a matsayin competitor, sai ka danna search, zai kawo ka nan. A farko nan zai nuna maka authority score, na biyu kuma zai nuna maka organic search traffic, adadin traffic ɗin da yake samu kenan. Yana samun traffic 2000 daga US. A nan daga nan sama idan muka mai da shi worldwide, zai nuna mana gaba ɗaya abubuwan da yake samu daga faɗin duniya baki ɗaya, ba wai US ba. So kamar yadda kuke gani yana samun adadin traffic 7200 daga United States, daga duniya baki ɗaya. Manya-manyan ƙasashen da ya fi samun traffic su ne United States, na biyu kuma India, sai na uku Nigeria. Idan muka zo nan, waɗannan su ne top organic keyword ɗinsa da yake ranking da su. Waɗannan kuma su ne types of keyword ɗin da yake ranking da su. Are they informational, navigational, commercial or transactional keywords? Sai kuma competitors ɗinsa, waɗannan su ne competitors ɗinsa kamar yadda Semrush ya nuna mana. So idan muka zo nan kuma za mu ga backlinks ɗinsa. Waɗannan su ne backlinks ɗinsa. Kusan kashi 81 backlinks ɗinsa sun samu asali ne daga text. Misali kamar mutum ya mention ɗin website ɗinka. Saura kuma kashi 19 daga hotuna ne. Shi yasa ƙirƙiran hoto naka na kanka ma yana da kyau, ba wai kawai ka je kana copy and paste ɗin hoton wani kana sakawa ba. Idan muka zo nan za mu ga gaba ɗaya backlinks ɗinsa. Backlinks ɗinsa yana da guda 15,700 ne. Amma kar hakan ya baka tsoro, saboda kamar referring domain ɗinsa gaba ɗaya ma a nan 1,700 ne. That means kenan akwai wani domain guda ɗaya, akwai wani website guda ɗaya da yake ta bashi backlinks da yawa, ko ɗaya ko biyu haka. So kamar yadda kuke gani gashi nan, backlink wannan website ɗin kaɗai ya bashi backlinks 5,400. So kun ga kenan ba zai ba mu tsoro ba hakan, a matsayinka na kai da kake so ka ja da shi. So direct to the point, abinda za mu duba shine main organic keyword da yake da yake ranking. So za mu zo mu duba nan, za mu danna view details kamar haka. Zai bude mana shafin da zai nuna mana keywords da ya fi ranking da su a Google, da suka fi kawo masa traffic. So kamar yadda kuke gani gashi nan, keyword ɗinsa gaba ɗaya a United States ne, amma wannan kamar yadda kuke gani gashi nan traffic ɗin 2000 ne. Wannan a United States ne. Gashi nan yana ranking da keyword 20,400. Wannan ba wai 20,400, wani article ɗin zaka iya samun sa shi kadai yana iya ranking da keyword wajen sama da 50 ma. Article guda ɗaya zai iya ranking sama da abun nan 50. So kamar yadda kuke gani ga keyword ɗin da yake na ranking da su. Waɗannan su ne keyword da yake ranking da su. Waɗannan su ne keyword ɗin da yake ranking da su. So idan muka duba misali kamar wannan da na danna kan sannan, Facebook dating deactivated conversation. Kamar yadda kuke gani ana sacin nashi mutum 110 kowane wata, sannan kuma yana da sauƙin ranking. Kamar yadda kuke gani, keyword difficulty ɗinsa, wannan shine keyword, wannan korin da kuke gani shine adadin keyword percentage na difficulty sa, na wahalarsa. Kun ga nan yana da 3%, gashi na a sama, keyword difficulty shine wannan. Sauran nan kama 0. That means kenan suna da sauƙin da zaka iya ranking sosai a kansu. So a gurguje, waɗannan su ne waɗanda zaka iya creating na content a kansu cikin sauƙi. Misali instant premier YouTube, kamar yadda kuke gani instant premier YouTube yana ranking da wannan kalma. Position nawa ne yake ranking da shi? Gashi nan position shine wannan, gashi nan ina ga shine a column 3. gashi nan kenan instant ko yana ranking a number 6. Gashi nan anan ga nan article din nan
sai ka zo ka duba za ka iya creating din article kamar wannan, sorry ya fi wannan. In za ka iya din to ka shirya competition da shi. Irin wannan ba sai ka canja wani keyword din da zaka je ka ce kana neman long tail keyword ba, saboda irin waɗannan ba su da wani long tail keyword. Irin waɗannan kawai zaka je ka rubuta article ne direct a kansu. So yanzu misali mun riga da mun zaɓi wannan tunda yana da adadin masu sacin da yawa, kamar yadda kuke gani gashi nan mutane 210 ne suke sacin kowane wata, sa'annan kuma gashi nan bai da wahala, only 3% ne. So za mu iya rubuta article akan wannan keyword din, instant premier YouTube. Akwai su da yawa, ga sunan keyword da yake ranking da su da yawa waɗanda suna da sauki, yana da wayo, ya ja ɗauki keyword. Duk da cewa yana da keyword masu wahala, idan muka yi filtering ne zai bamu masu wahala a sama. So amma ya fara bamu da masu sauki-saukin. Ya fara bamu da masu sauki-saukin. So karin abun nan saboda bidiyon din zai iya cin data sosai. Idan kana da wani tambaya, so kun gani ga waɗanda suke da wahala sosai. Kamar yadda kuke gani na farkon nan yana da 100% difficulty, amma kuma waɗanda suke searching a monthly kwata-kwata ba su wuce 90 ba. So kamar wannan za mu iya cewa ba wani abun da za mu je muna ta wahala da shi ba ne. So yanzu mun riga da mun ɗauki wancan a matsayin YouTube Instant Premier a matsayin keyword. Da shi ne yanzu za mu je mu gwada creating ɗin articles. A ni kenan zan yi creating ɗin articles. Kai kuma sai ka duba based on competitor ɗinka, wanne ne ya kamata ka yi creating ɗin article a kai. Sai ka duba ka gani wanne ne wanda yake da sauƙi sannan kuma ana samun traffic a kai, wanda ba za ka sha wahala ba wajen creating ɗin content irin su. Idan ma yana da wahala sannan kuma ana samun traffic a kansa, to akwai abin da ake kira da long tail keyword, shine za mu zo mu yi wajen ganin mun yi ranking. So da fatan muna tare dai.